sai ka tuna min da sakon da aka turo kan siminti. To. Aka ce in tunawa Alhaji Garba a 'yan watannin baya yayi magana cewa siminti zai sauko. Abin da ya nema a daga aurensa ya ƙara neman a daga. Ga siminti yanzu ya zama ɗan ƙasa kullum yana ƙara canewa. To ai ba Garba ko da za a tambaya babuwa za a tambaya. Shi ne ya fito daga fadar shugaban ƙasa ya ga 'yan Najeriya za a sai da siminti 3,000. Gashi nan. Yankuri kuma da aka yi na yin siminti a jihar Kebbi abu ne da har yau ana nan ana ba a fasa ba. Kuma ita Najeriya ai shugaba ake zage kawai ko Kabiru. Gaskiya. Amma ɗan kasuwar da yake Najeriya wannan shi Allah ne zai zage shi da kansa. Idan akuya ta kalli mahauci ta kama dariya me zai faru? To inda halin yana da hankali sai ya gudu ba to nan ba akuya ba ce. Dodo da aka yi da dado ne suka kullo masa sharri sai ta fitta ya ba ta guri. Ba akuya ba ce. A to akuya tana wa mahauci dariya shi ya yanka ta Kabiru. Kai na ba. To da me zai yanka ta? Ai maganin wuya a gudu. Kowa ya gudu ya huta Kabiru. Najatu ta kwanto ruwa a ƙasar nan. To ta ce me? Ta kuma faɗi gaskiya ga mai hankali. To. Ta ce da yawa 'yan siyasa ba za su ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga dai ta girme ni, ta girmi shekarau, ta girmi kwankwaso, ta girmi ganduje a Kano. Duk irin mu ta girme mu. To ita ce ta farko kenan? Wannan abin bata ɗebo da zafi ba kuwa Kabiru. A to uban 'yan siyasa ya ce ba dan aljanna kaga shi ya dade a wuta kenan sai da ya shiga yi sannan ya faɗa mutane. To Allah ya sauwake. Alhaji Garba tun ja a ƙasar nan kenan. Ai ka san ita uwa ce ba ma ƙaryata ta sai dai mu ci alkiyaye in ta faro aiki amma dai zancen yayi girma da yawa. To mutane suna dai lahira suna ko ina jin tana mafarki da na lahira ne suna ne. Ce ina jin Alhaji Garba in ya ji wannan kalmar sai ya bi siyasa dan yana son ya ga annabinsa. A'a ni istighfari zan yi astaghfirullah Allah ka yafa laifina da nayi a siyasa. Na tuba Allah. A duk kiran da za ta yi ba za ta ce janye istighfari ba tana nan Allah ya yarda da ita. Garba Kore ya ce masu yi wa gwamnatin APC ba a hakika rashin da'a ne domin addu'a ake bukata sannan a sa makata. Abin da ya ce in dai ma za a yi batun gaskiya babu batun jayayya da tsarin shugaba Tinubu domin da ya yi aiki tsabubu. Haka jam'iyyar APC a duk matakan da in aka duba za a ga taya abin kirki. Yunkurin da gwamnatin tarayya ta yi na inganta harkar noma ko warware matsalar taki da ka ga jaridar nan dai ka gani a gaban ka gata nan na turo. Alhaji Garba ko kun inganta taki ina kuɗin sai baka san manoma sun je ƙasa ba wasu ma an binne sa ƙasan. Da nan zaka koma kai kuma yau da an ce tsada ta yi yawa wani kuma yanzu kai da ƙarya kuɗi zaka dawo ba kuɗi. To su ai mutane tun da rangwame ake nema a dai karya takin. In suka samu rangwamen takin kamar yadda abinci ya zama rangwame a gun talaka. Ai su nasarar su ce kullum abin da suke kuka da shi tsadar taki. To ga gwamnati nan. Limami ya sa hula ga rawani ya ɗaura amma jikinsa babu riga me yake nufi? A'a do wannan wani abu ne wata kuraje ne a jikin baka sani ba. Ina da tasa damuwar ko? Ko ya kone da ruwan zafi ko kuma dai gashi nan dai irin abin nan dai na barin boye ciwo na ko ba. Fetur kullun na tashin balaga fara a wannan ƙasa amma da an magana kullun sai a fake da manoma wai zaɓe ya taho ko? To dadin abin da shugaban ƙasa in ya je yana dubawa kuma yana iya ƙoƙarin sa akai. Mun gode wa Allah da wannan ƙasa da ya mana mai albarka Allah ka albarkaci wannan ƙasa Allah ka bamu nasara. Talaka kuma Allah duk abin da yake damun talaka a Najeriya musamman na kashe-kashen nan Allah ka hukunta masu yi. Da ka ce magana don goma taki sai ka tuna min da sakon da aka turo kan siminti. To. Aka ce in tunawa Alhaji Garba a 'yan watannin baya yayi magana cewa siminti zai sauko. Abin da ya nema a daga aurensa ya ƙara neman a daga. Ga siminti yanzu ya zama ɗan ƙasa kullum yana ƙara canewa. To ai ba Garba ko da za a tambaya babuwa za a tambaya. Shi ne ya fito daga fadar shugaban ƙasa ya ga 'yan Najeriya za a sai da siminti 3,000. Gashi nan. Yankuri kuma da aka yi na yin siminti a jihar Kebbi abu ne da har yau ana nan ana ba a fasa ba. Kuma ita Najeriya ai shugaba ake zage kawai ko Kabiru. Gaskiya. Amma ɗan kasuwar da yake Najeriya wannan shi Allah ne zai zage shi da kansa. To ɗan kasuwa baya so ya sayar da sauki kuma baya so ya saya da tsada. Idan akuya ta kalli mahauci ta kama dariya me zai faru? To inda halin yana da hankali sai ya gudu ba to nan ba akuya ba ce. Dodo da aka yi da dado ne suka kullo masa sharri sai ta fitta ya ba ta guri. Ba akuya ba ce. A to akuya tana wa mahauci dariya shi ya yanka ta Kabiru. Kai na ba. To da me zai yanka ta? Ai maganin wuya a gudu. Kowa ya gudu ya huta Kabiru. To da yake muna batun shugaban ƙasa nan ma
ma maganarsa ce. To bismillah. 'Yan Najeriya masu zuwa karatu ƙasashen ƙetare yanzu yawan su ya ragu saboda ƙoƙarin shugaba Tinubu na inganta ilimi a Najeriya, inji ministan ilimi Tunji Alausa. To ai makarantu ne jami'o'i ga sunan an yi su zunduma. Duk wanda yake da burin karatu matashi da dattawa ga makarantu nan a Najeriya na gwamnati kuma ga dama nan ana bayarwa. Ai Tinubu ya zo da ilimi, gyaran ilimi, kuma an samu ci gaba akan gyaran ilimi. A lokacin Tinubu ne fa jami'o'inmu da yawanci a Kano aka ƙara su ko? Gaskiya. Mu za mu manta da wannan ne, ba za mu manta ba. Mu gode a DSP Barau, mu gode a Tinubu. Akan bangaren ilimi jami'a a Najeriya Tinubu ya gwada abin da na baya ba su ba. Mun gode masa. To duk wani alƙawari amma Alhaji Garba kura ko ta sa rawani kar ka manta sai ta kalli tumaki. To ina ma ta ga rawanin, in kaga kura da rawani ai ta zama ba kura ba kenan, ta zama mutum ko? Ai kaga a wannan yanayin da ake ciki kare yana iya gadi, To in ko kare zai gadi, soja zai gadi, to kaga kowa sai a bashi tuwo. In ya tayi zai abin da ya kamata. Mun gode wa Allah. Alhaji Garba mai cin indomi kullun da gaske baya jin yunwa safe? Ai tana maganin yunwa. In kaga an ce mai cin indomi ko da yake a matsayin dan Najeriya kake magana, saboda dan Najeriya yawanci yana da rashin godiya ai bangare. Sai ya ci indomin ya koshi kuma ya koma gefe ya tsine mata albarka ya ce ba ta maganin yunwa. Zai iya wannan. Amma Alhaji Garba me yasa kare idan ya ga kashi baya sauraron a mai wa'azi? To ai ya san an cinye alkhairin jikin kashin aka yar. Tunda dai ya san shi kashin yana da tsoka. To tun da kaga an yadda kashin nan to an cinye tsokar, bari in ci kashin. Me laifin sa ana? In ya tsaya jin wa'azin me zai ci? Mutuwa zai yi? Kabiru. Shi fa bai da uwa bai da uba. Ai wa'azin da zaka yi wa kare ka bai tuwo, ka kosa shi sannan sai kai marfada to sai ya saurare ka. Shugaban APC a jihar Katsina Mustapha Danye Jibiya. To Danye Jibiya. Ya ce Najeriya za ta kace me muddin ba a sake zaɓen shugaba Tinubu a karo na biyu ba. Ai komai lalacewa zai yi, an koma baya. A rage gaba ka ji wata saɓalike ta ba a biya ba mata ta tsere. A'a kai ne fa za ka yi tafiya sai ka bi hanyar da ba ita ba ce, sai da ka kore ta aka ce baya za ka koma. Ai asara ce wannan. To ita ake nema a yi. Bare kuma za mu ga wannan a Najeriya ba. Duk abin da za mu yi a Najeriya za mu yi shi domin ya amfanar da 'yan Najeriya kamar yadda aka so mu. Kuma amma Alhaji Garba idan aka ce a kashe fanka me zai faru ga mutum mai kiba? To sanyi zai ji zafi. In kuma zafin sanyin da ya dame ya ce a kashe fanka fa me ne fa kuma anan. Kai kana kallon cewa wannan ra'ayin 'yan Najeriya ne ko dai aljihunsa ne ya cika? Ko da to su ai na gaya maka kowa da abin da yake so kuma kowa da abin da ya zaba. Shi fa dan Najeriya bai taba zama ba shi da abokin fada ba. Kowane ne? In bai yi da matarsa ba zai yi da ɗansa, in bai da ɗansa ba zai da makocinsa. Kai yanda kana nufin kana da abokin fada a ƙasar nan? To in ma ba da shi ne akwai mai yi da ni ai ko? Ai ba wai ana nufin kai zaka je kai faɗan dole ba. In ma ba kai ba akwai wanda zai maka. Kaga wani ma a titi kawai zuwa zai rubuta ma a daidaita sauko ya rubuta ma mashin. Kana mota ya ce kuma ka cuce shi. Duk duniyar nan ba irin ƙasa irin tamu mai albarka irin tamu. Sai mu gode wa Allah. Ana ta raɗe cewa gwamnan jihar Rivers Fubara zai bar jam'iyyar APC ya koma wata, wato NDC 'yan sabuwar tafiya. To ita propaganda ba zancen aikin ta bane, wannan 'yan sababbin jam'iyyu ba aikin su ƙarya ba. Amma ya fito ya ce wannan al'amari katsalandan ne ba da shi ba sammakon gaida maki. Mu ba da mai magana ba mun san ƙarya ake mar. Mahaukaci ne shi ya ɗau gaskiya ya tafi gidan ƙarya. Ai kaga duk wannan duniya da mai hankali ake cinta, kasuwar duniya da mai hankali ake cinta. Waɗannan mutane ba su da aiki ban da shegiya ƙarya. Ƙarya a gurin su kamar ragowar yaki. Su kirkiri wannan su faɗa, su kirkiri wancan su faɗa. To ina ma ruwanka da wannan? Ba sai ka bar mutum ya karata ba. In duniya ce ta aishe shi wayan manya suka ce ka bi duniya a sannan ba haka ba za ta yi ma ta aishe ka riga da wando in ka gagara. Ba haka manya suke cewa ba in ka gagare sai su ce ga ka ga duniya nan ta aishe ka riga da wando. Karshe ba abin da suke nufi ka rasa riga da wando. To ba su ka ba ka kyale su. Duk su gama abin da za su yi. To ba ka tsammanin 'yan adawan nan sun ce sun fi ku sanin surkullu ku tara mutanen ranar zaɓe ku gaba na ku bane. To amma dai yanzu mu ne yanzu dan mu muke da ƙasa. Surkullun da suke da shi a baya mun rike nasu mun hada da sabo ban sani ba. Mun sabo ba sai ka mulki kasa kasan kasa ba Kabiru. Ai tsohon shugaban kasa yake cewa da sabon shugaban kasa kula da rami. Amma ba wani tsohon gwamna ko wani waye ba kuna yau kuna ƙarya banza za ku ci. Ku zo ku ci za. Kaga mun daina cewa da mutane su bari su yi. Mu ai lokaci muke jira lokaci alkali Kabiru. Yabo kan Atiku da Peter Obi a ruwan sanyin shugaba Tinubu zai biya mutsitsike su a zaben shekara ta 2027 in ji sanata Adam Oshimoli. Ai da ma addu'a ce ta farraka su kuma ita za ta kada su. Ga nan sun kada uwa duniya. Ai su waɗannan yawancin su abokan aikin Tinubu ne, ka daina bata lokacinka. Alhaji Garba kana tsammanin mai aje kaya a hanya zai hana matafiya tafiya kenan? Ai za su gani su dauke ko ya aji ba dan shi aka yi hanya. To ba ka tsammanin duk wani kulli da za ku kulla masa a ƙarshe dai za su dauke kuma su yi nasara. Su ma nasu kullun Allah zai dauke mana shi. Mu dauke nasu ne su ma su dauke namu. Ba duk Allah muke roko ba Kabiru. A da mara karfi an ce a bakar ɓaci Alhaji Garba. Amma wani jahilin ma cewa ba a karɓar ta talaka. Ya za ka yi? Tunda shi yana ganin haske nasa ne shi ne
mai da man shanu shine da dala kaga duniya ai sun dauka ma dan su aka yi. Sun ce ba su da karfi ba su da naira. Ku takama ku kun da naira ko ba karfin bida alfarma amma Allah na tare da su. To mu Allah nasu ne da baya tare da mu ba ya ba mu mulkin. Sai kai da su ya fasa ba zai kun ba kaga wannan ka daina bata lokacin ka na gaya maka lokaci alkali a zo a buga. Ai ba a zama ba abokin dambe da ba zai ba. Ta kwanto ruwa a kasar nan. To ce me? Ta kuma faɗi gaskiya ga mai hankali. To. Ta ce da yawa 'yan siyasa ba za su ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga dai ta girme ni ta girmi shekarau ta girmi kwankwaso ta girmi ganduje a Kano duk irin mu ta girme mu. To ita ce ta farko kenan wannan abin bata ɗebo da zafi ba kuwa Kabiru. A to uban yan siyasa ya ce ba dan aljanna kaga shi ya dade a wuta kenan sai da ya shiga yi sannan ya faɗa mutane to Allah ya sauke. Alhaji Garba tun ja kasan nan kenan. Ai ka san ita uwa ce ba ma ƙaryata ta sai dai mu ci Allah kiyaye in ta faro aiki amma dai zancen yayi girma da yawa. To mutane suna dai lahira suna ko ina jin tana mafarki da na lahira ne suna ne. Ce ina jin Alhaji Garba in ya ji wannan kalmar sai ya bin siyasa dan yana son ya ga annabinsa. A'a ni istighfari zan yi astaghfirullah Allah ka yafa laifina da nayi a siyasa na tuba Allah. A duk kiran da za ta yi ba za ta ce janye istighfari ba tana nan Allah ya yarda da ita. Alhaji Garba karkamanta mai karamin aljihu an ce baya buƙatar dogon lissafi har yanzu na rasa hujja kuma. Mai babban ma ba kasaba yake so ba shi dai ɗiba ya zuba ba shi da wata damuwa. Ko abin da muka yarda da shi ya zama na halal ne kayan mu. Halal muka samu, halal muka batar, halal muka ci, halal muka sha. Shi ne abin da muke so. Kabiru. Yanzu haka dai akwai sabon tsarin yaɗa shirye-shirye ɗan zamani wato digital maimakon analog. In ji ministan yaɗa labaru da wayar da kan 'yan Najeriya Muhammad Idris ɗan mutanen Neja. Muhammad Idris ɗan mutanen Neja mai dubin ilimi mai dubin arziki mai goma ta arziki na gari na kowa. Wai da mai yana motsi. Ai mutumin arziki ne. Ai kaga kowa shiga gonar kabewa ya dinga duba kasan ganye. Kabiru. In ka je gonar kabewa dinga duba kasan ganye za ka ga ɗarin dimemi kar ka ji tsoro ba ƙwaro ba ne ɗanta ne. Ai shi ministan yaɗa labarai aikinsa yana kyau muna godiya. Muna godiya. Ko yaɗa labarai ko kuma watsa labarai. Yaɗa labarai ake yi. Watsa labarai ai sai watsa zai Kabiru. Kar ka sa shi a wannan suna. Shi ministan yaɗa labarai ne kuma kaga da yake ya san aikinsa yana taya shugaban ƙasar sau da kafa yana kuma bi sau da kafa. Ya ji zancen mu ya ji zancen su inda za a gyara ya ce a gyara. Ai Mama Idris dattijan arziki ne ai nagari na kowa kenan. Wannan ba Allah muna godiya da shi muna alfahari da shi a wannan gwamnati ba irin na baya ba. Kuma Sabarai Jibrin Maliya daga yankin Kano ta Arewa. Dattijan arziki. Ya jinjina shugaba Tinubu kan tsarin sulhu ya ce wannan tsari ya haifar da zaman lafiya da haɗin kai. Duk Najeriya Tinubu ba inda bai ce kar na ji kar na gani ba. Baka ji na tawo abin da ya ce ba ne? Ya ce dan Najeriya duk wanda yi takara ya faɗi hakura ya gode wa Allah ya zo mu buga in ya zo da fitina mu ma za mu fitile shi. Ai haka ya ce ko? Ai kaga. Ai barau ya gode Allah. Ai irin dattawa irin su Tinubu a duniya ba su da yawa. Wanda za su ce da yaya ku zo ku haɗa kanku. Ai barau ba tun yau yake gode a Tinubu ba. Tun san da Tinubu ya ce da Kwankwaso da Ganduje ku je ku haɗa kai a Kano. Tun san nan barau yake wa Tinubu godiya. Ya ce dattijan nan baya son rigima. Ni ma kuma ka gani ba na son rigima. Na ce to ka samu uba sai ka rike shanu biyu. Duk alkhairin shugabanci bai wuce na sulhu ba. A haɗa kan al'umma sulhu alkhairi wal sulhu khairin in ji malamai. To mu mun gode wa Allah da wannan faduwa zabe. In ma mun yi aiki ba mu shiga ba mu nasara ba sai mu koma salatin annabi ba. Akwai wanda zai kwace mana ne? Ai annabi namu ne ba mai raba mu da shi.